Shakallo TV. Hukumomi a Najeriya sun tabbatar da bullar cutar coronavirus da ake kira COVID-19 a jihar Lagos. Ma'aikatar lafiya ce ta tabbatar da bullar cutar a sanarwar da ta wallafa a Twitter, inda ta ce a karan farko an samu bullar cutar a Najeriya tun barkewarta a China a watan Janairun 2020. Haka ma cibiyar da ke yaƙi da cututtuka masu yaduwa a Najeriya ta wallafa a Twitter, inda ta ce ministan lafiya a jihar ya tabbatar da bullar cutar. A sanarwar da ya fitar, ministan lafiya na Najeriya Dr. Osigi Onahiri ya ce wani ɗan Italiya ne da ke aiki a ƙasar ya shigo da cutar bayan ya dawo daga Milan zuwa Lagos. Sakamakon gwaji da aka gudanar a asibitin koyarwa na jami'ar Lagos ya tabbatar yana dauke da cutar. Ana duba lafiyarsa a asibitin kula da cututtuka masu yaduwa a Yaba, kuma marar lafiya bai nuna alamomi masu muni ba, in ji shi. Ya kuma ce gwamnati ta ƙara tsaurara matakai domin tabbatar da daƙile yaduwar cutar. Tun a ranar Laraba ne ake ta yada jita-jitar labarin ɓullar cutar a Lagos a shafukan intanet bayan kwantar da wani ɗan China a asibitin Reddington da ke Ikeja. Daga baya asibitin ya karyata labarin, amma bai musanta zuwan ɗan China ba a asibitin domin duba lafiyarsa da ake fargaba yana ɗauke da cutar mai yin kisa a China. Hukumar lafiya ta duniya WHO ta ce cutar coronavirus ta kai wani matsayi na zama annoba a duniya saboda yadda take yaduwa. Najeriya yanzu ta shiga jerin kasashen duniya da aka samu bullar cutar da ake kira COVID-19, ƙasa ta uku da aka samu bullar ta Afirka bayan Masar da Algeria. Hukumar lafiya ta duniya ta bayyana matakan da mutane za su ɗauka domin kaucewa kamuwa da cutar numfashi ta coronavirus. Yaya zan kare kaina daga cutar? Hukumar lafiya ta bayyana kamar haka: wanke hannayenku da sabulun gargajiya ko sabulun ruwa da ake wanke hannu da shi, wato hand gel, wanda zai iya kashe kwayoyin cuta. Ku rufe hancinku da baki lokacin da kuke yin atishawa da kyallen face majina, sannan ku wanke hannayenku bayan kun yi atishawa domin hana kwayoyin cutar yaduwa. Ku guji taɓa idanunku ko hanci ko bakinku. Idan hannunku ya taɓa wurin da cutar ta shafa, za ta yi yaduwa zuwa sauran sassan jikinku. Kada ku rika matsawa kusa da mutanen da ke yawan atishawa ko tari da masu fama da zazzabi. Za su iya watsa cutar cikin iska ta yadda kuma za ku iya kamuwa da ita. Aƙalla ku matsa nesa da su ta yadda tazarar da ke tsakaninku za ta kai ƙafa 3. Waɗanne ne alamomin cutar? Da alama tana farawa ne daga zazzabi, sannan sai mutum ya soma tari. Bayan mako guda mutum zai rika fuskantar yankewar numfashi. Don haka ya kamata mutum ya je asibiti idan ya fuskanci waɗannan alamomi.